soyayya ce sallama mutum alheri ne to sai kin masa wuri ke tamkar da kina ce rashin kishi ke sanya na damuwa ke kamar sutura ce in an bar da mace rabuwa da ke dole ta susuce ashe zuciya ta za ta buga in babu ke a takaice cikin samari ne na zamo gwani akan soyayya idan za a yi mutum aure na da ke na shirya ni za na ɗauke ki mu je yawo sannan mu da birane soyayya kasuwar bukata ce batun ya sha bamban daɗin so wata halitta ce ya kullo ta yin fushi a so babbar asara ce kirka kalmar rabuwa ita ke sawa so ce kalma ta soyayya furta wa mai san da daidai ne gaban jini soyayya kula da mai san da baiwa ne nisa da ba ki kula da tsaro a kan san gini sakara ne. Alright, thank you, Bukar. Thank you.